Assalamu alaikum jama'a. Da farko na samu labarin cewa gidauniyar Roches Foundation tana taimakawa mutane, tana ba wa yara marasa galihu da marayu karatu kyauta da komai da komai. To gaskiya ban yadda ba. Amma daga baya sai na je na gane wa idanuna, na tabbatar cewa abin da fa ake bani labari gaskiya ne saboda na gani da idanuna. My name is Fidelsi Ibrahim. I'm a student of Roches Foundation College, Kano. I really appreciate what our daddy has done to us. Free education, free food, free bag, free shoe, free socks. Na tsaya a nan ne domin in godewa babanmu mai tausayin marayu, mai tausayin talakawa, wanda ya bamu dama muke karatu a ƙarƙashin gidauniyarsa. Na rasa mahaifina tun ina ɗan primary. Akwai yara da yawa waɗanda ba sa zuwa makaranta. Jama'a, don Allah a taimaka.